shine dark mode, wato hasken wayarmu wani lokaci da daddare, saboda muna yawan amfani da wasu abu da daddare da sauran applications, to sai aka ƙirƙiri dark mode. Dark mode ɗin nan za mu shigo nan cikin nan kamar yadda ake gani, more option. In muka shiga za mu shiga cikin setting kamar yadda ake gani gashi nan. Idan muka shiga cikin setting za mu gangaro mu shigo cikin chat. To kana shiga cikin chat, abu na farko a sama gashi nan ana nuna shi ne team. Kana shiga cikin team ɗinka, abu mai sauƙi gashi nan dark, sai ka sanya dark sai ka ce okay. To kun ga yanzu ga WhatsApp ɗin ya juya ya koma dark mode. To kun ga wannan abu ne wanda zai taimaka idanuwanmu, yanda hasken ba zai dinga affecting ɗin idanmu ba sosai.